Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa kar ka sake abinda kake so ya ci karo da abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake so, domin yin haka kaman fada ne da ubangiji, shi kuma wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shi yake rinjaye akan duk abin da ya ga dama. Ya tabbata cikin hadisul qudsi, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya abdi turidu wa urid wa la yakunu illa ma urid fa in radita bima urid kafaituka fima turid fa in lam tarda bima urid ut'ibuka fima turid thumma la yakunu illa ma urid. Ya kai bawana, kana son abu ni ma ina so, amma ka sani ba abin da zai kasance sai abin da nake so. Idan ka yarda da abin da nake so, zan isar maka cikin abin da kake so. Idan baka yarda da abin da nake so ba, zan gajiyar da kai cikin abin da kake so, sannan kuma ba abin da zai kasance sai abin da nake so. Iyyaka an taj'ala iradataka tastadim bi iradati Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum.